gaskiya na ji daɗin ganin ka. Ba kamar ni ba, duk da ban ji daɗin labarin da kuka bani ba. Babu komai ai. Ai duk wata uwa ana tsammanin ta kori duk wani mummunan abu da ta ga yana bin ɗanta. Ba kamar mahaifiyata ba. Idan ta buɗe mutum wuta, to babu kyau. To yanzu mu bar wannan maganar. Me wacce ta dace? Kai haƙuri da abin da ya faru. Ba wai son ka ne mahaifiyata ba ta yi ba. Kawai tana tunani lokacin da zan kula samari ne bai yi ba. Kuma ta fara ganin kusancin mu yana yin yawa. Na fahimci haka. Kuma na ji daɗi da na ji hakan. Da wannan yake tabbatar min da cewa baki da kowa. Hakan kuma zai bani dama in isar da sakon da yake cikin zuciyata. Kana da dama kuma kana da sanya. Ba sanya bane. Kawai da kisan idan mutum zai yi shuka, dole sai ya yi sassabe sannan ya gyara gonar. A ni ka daina min magana akan gona don ban san komai akan ta ba. Idan haka ne kin samu mafaka, to yanzu zan iya faɗa abin da yake cikin raina. Sai dai ka maimaita. Maimaitawa kuma? Saboda ai ka sha faɗa ta hanyoyi daban-daban. To idan haka ne me? A'a, ni ai ba zan faɗa ba saboda ni zato ne, naka ne tabbas. Kin sake samun wata mafakar. Ka ga laifin haka? Ban ga laifi ba. Dama abin da yake cikin raina ba komai bane illa ina son ki. Na fahimci cewa ke yarinya ce kamammiya mai hankali. Wace idan na same ta a matsayin matata, burin zuciyata zai cika. Ban sani ba ko zaki bani dama in zama mijinki. Haba Mahmud. Ka nuna min halayenka kyawawa daban-daban. Duk macen da ta sami ka kuma a matsayin miji, ta yi dace. Har ka bani wani zaɓi? Ban sani ba ko an bada ke, ko kuma an yi miki alkawari da wani, ko kuma ni ne ban dace da yanayin da ya kamata a ce mijinki ya kasance ba. Babu wata mace da za ta ce baka dace da yadda take son miji ba, sai dai in ba hayyacinta take ba. Sumayya kenan.